Assalamu alaikum, Malam Asoro. Gashi na ganka cikin shigar Najeriya da wata hularka ta kalla kudu maso arewa. Kwarai kwa. Me yake faruwa ne? Abin da ke faruwa ma baban mai kaza sai ka tambaye ni? Abin da yake faruwa a ƙasar nan Najeriya matsayina na Najeriya. Abin da yake faruwa gumurzu da wahala da kuncin da 'yan ƙasa ta suka shiga. Kai ba ka a ciki? Ƙasar ka wacce kenan? Ni Najeriya mana. To me ya faru? Abubuwa sun faru da yawa kaman Maganar canjin kuɗi da ya faru, gwamnan babban bankin Najeriya ma'ana wato CBN kenan. Godwin. shi Godwin Emefiele. Faɗa ne tsakanina da shi rigima ce tsagwaro ni da gwamnan bankin Najeriya yanzu ta fara. Ya kwace maka kuɗi kenan? Ko kwandala. To ya aka yi? Abin da yake faruwa ni canjin kuɗin nan da ya kawo ya ce ya buga kuɗi za a canja sabo. Mu ba mu ga sabo ba? An karɓa tsoho? Ba tsoho? Ba sabo? Da ni da jama'a ta 'yan Najeriya ba ƙaramin wahala muke sha ba. To saboda haka ni zanga-zanga I will go to zanga-zanga now from here to go meet Tinubu. Idan Tinubu ya hau mulki bai kama man gwamnan banki ba, ya mai bincike, ya tambaye shi menene ya sanya ya canjin kuɗi. Aka ba mutanen ƙasa ta Najeriya wahala baban mai kaza. Kana ji? Ina jin ka Alhaji. Wallahi, daga ranar zan bar Najeriya har sai Tinubu